A wata yammaci ana shirya Hausa Guide tafiya sama jannati ganawa da masu ganin ku ba ku ganin su. Na san dai yanzu a sandiyan Falastinawa kusan kowa ya san wannan jirgin sama jannatin. Na da sha dauri kamar kayan gwanjo, karfin rai kamar daliban Unimet. Ko da yake abokin gudarawan Bauchi tsoron mai zanjin hawa sama ba kariya. Dajin yankar kenan, wannan shine taswiran wajen daga sama. Mafi yawan gine-ginen da kuke gani masaukan baki ne, ko ta sama ko ta kasa. Yanzu ana iya shiga yawon ganin dabbobi da wuraren tarihi da bude ido. Muna sama iska na buga mu, gani da tsuntsaye kawaye, ana ta alula ai tawaye. Ni kam tsoron me nake ji, bandana Allah na buwayi, ka taimake mu mu sauko lahiya lau. Ina zauna a gida na sami wannan wasikar daga Bauchi da ke cewa bayan tattaunawa da masana da kuma amincewar hukumar kula da yawon bude ido na jihar Bauchi, muna farin cikin sanar da kai cewa a bisa kokarinka na taimakon yada wuraren yawon bude ido a Najeriya, mun baka mukamin ambasadan yawon bude ido, sannan kuma za mu karrama ka da lambar yabo a dajin yankari. Mai neman kuka an jefe shi da kashin akuya, muka sayi tafiya ma da kudin mu bare an ce ka zo ga kyauta. Taron tsakar dare till dawn in ji Turawa, kuma taron farko tun sadda Alhaji Comrade Muhammad Nasir ya zama shugaban hukumar kula da yawon bude ido na jihar Bauchi. Wuri yayi wuri dai, duk da abincin dare babu masar Bauchi, amma dai mun samu karamci da kulawa. Mutane da dama ne aka baiwa award a wannan dare, farfesoshi, famsek da kwamishinoni daban-daban, abu dai har da manyan jami'an tsaro. Hausa Guide sabon ambasada ne dan karami a cikin su. Ga kuma sabon aboki na barista, ma'aikacin da kauna ta sa ya sadaukarwa da gwamnan Bauchi Kaura albashinsa. Wannan dare dai ba kama hannun yaro, aka kai ta yi wannan nabin wannan wasa farin girki sai gariya waye. Da sanyin safiya kuma waɗanda ba su da nauyin bacci aka fito motsa jikin haɗin gwiwa. Media zai dauka sai in na fara, to media zai dauka. Ga makunan salama, kama ga makunan salama, ga makunan salama, ga makunan salama. Bayan motsa jikin kuma sai shan shayi, layin da muka fi kaifin basira da kwarewa kenan. Maraba da yake mai shayi a yankari, ko yaushe kuka shiga yankari, yake mai shayi zai ba mu kulawa. Yankari a Game Reserve wata daji ne wanda Allah ya albarkace ta da abubuwa da yawa na rayuwa, wanda kowane ɗaya daga cikinsu abin mamaki. Ita kanta faɗinta ya kai kilomita wajen 2,400 da wani abu, sannan kuma bayan haka irin abubuwa da muke da shi na asalin yadda yake a yanayi, abinda ya shafi gandun daji wanda ake cewa natural environment, wanda mun fi ba da ƙarfin wajen da kuma tsugunan a dabbobi wanda ake kira ecotourism, wanda ko daga ina ake a duniya
yana ƙayatar da mutane abin da ya shafi dabbobi da tsirrai iri-iri a duniya. Akwai ruwa da yake wajen wanda ikon Allah ne, muna da spring water in nan ya kai kala daban-daban. Akwai wannan wanda mutane da yawa suka sani wiki, wanda ruwa ne ikon Allah, kowane rana yana fitar da lita da dama, wanda kuma ruwan nan bai taɓa kafewa ba, bai taɓa canja kala ba, bai taɓa canja yanayinsa ba. Lokacin zafi in ka shiga za ka ji ruwan da sanyi gwanin sha'awa, sannan lokacin sanyi in ka shiga za ka ji ruwan da ɗumi gwanin sha'awa. Kuma wannan ruwa da yake fitowa kullum da'imin haka yake, sannan in kana tsaye daga bakin ruwan da ka ga kalan ruwan ya dawo kalan kore, kalan bula-bula haka, wannan duk wani abu ne na ikon Allah. Ko da allura ne ya faɗa cikin ruwan, cikin ikon Allah za ka gan shi.